arangadi tira fita sintina dono ne yo kawai do wana irna alkawal te borai sai kan za fit sintina no riga di kalam ko bananta irga hamo borai ga nan kulkan idi sanni zufo kan ngai ba abon bayani boraga hinka sanni zo dumo hantum ka sambu sancara walmo am kilke kidan da fita ganan kan tangeno wadin sai no irga kan da fita kulu da borbon wono mono nigi hinka biro candinan godo tanjai kan ganan zan to kasalan igudu ka bai hakan non goga ha to borai kayan sin da zarmci ni walha irgi jinda dan Alhaji Husaini Pastoga amma zarmci ni walha samba sancabon borai mi dimat kai gite ka guru ngai kwancera borai kayan sin da kwance sa sambu irgi ka koyin ka taran sai video ka cabaran sai da irkoi ba abilkasai zika ranga him ku goida halaran gudu kwanci kan razar muci ne walhago da irkoi ba ne o dai aranga di fita sintinano akan yi hantum irkoi fotarai akidai nda pondumiyan ganjai kan seku alfaga baire ko nifo hantum alfaga mayo mana bangai tirara hakai rogo bono ne kawai do mantikala alfa baire ko nifo no hantum kan alfaga na hantum amanin ga ma dankane yanga no wane to wadin sai da irsa bai irko yaga bai irgun warai suji duk gwamnin da hallasai a matabbati alfaga ga irko ma yafa da wani harta yayi kate amma tunan dimo annabi wani zuriyara to haikul kan bor hantum kidi kana kul al'umma ga mo da kaga igudu ara hansayando igudu ara mo nan kai iga kukunse to wadin dumo no kaka te kawai di koyo ga kan hantum kidi kana indunya ka kamo da kaga borai kanyan liman bere kanyan ka abanda ikakadi kan turadin alfa turadin a bori sokono ngo bori haye kan ya dondonan dimo adu sawaba mayano liman bere wo kanyan wafu tiraga kan tirhannano haye kan yan gona rayan dondonan da kaya ta yan ibori koi ne goida yan ga konde ne aljanna liman bere kulu wafuku abon kan tira bori tira yi hannano liman mai ne ya danga ya ci ne liman Abu Hanifa liman Maliki liman Shafi'i liman Ahmad Hambalize liman Tachowo ikul wafuku tira bon kan tira bori aranga di liman hinkadu care to afa liman maliki wanano kan hantumo ga dai ko hinano si harta to no da ni irga ba irga hansayan tiyara insha Allah kadan kan liman maliki liman shafi'i to tirara gwanda hananan diyan jingar alwala tama nyumayan hajji zakka mehau da hari kan gahima yadinki ne a ranga dinan gufo kan idan idan ka idan ca to sanni zu kukuno kan imaru hukukun sumkute a folloko kate biri zai zadin nda hari kan gahima yadin kine to kunno isambu isambu ka isambu ci ara to hari kan gahima yadini kine tilas harai nda dondon yan harai nda ba harai nda sanda na kane sanda farilla da sunna da mustahabba
izar ma kinaga farilla kai riga bai larabci naga aseno igane tilas hari ma'ana hakan dimman da te kulu ni gudu zunubu dinna temo ni gudu lada ni gudu sufrai don ka ce tilas harai dondon yan harai mo kine wa dondon hari kulu irzar mu kina gai gaki dondon hari wa dondon yan harai ngamo annabi sallallahu alaihi wasallama ngano irkoyi wajiban da yiga da hannai kan yan gona gayan gwai hannai kan yan a sakonayan kuli irma gana norin harai irma kokari ka gwai da aka dondon da a sai no ne sunna nga sai no zarmiki na ga ne dondon yan hari sunna o dondon yan hari no ba hari nga kaci mustahabba kan yiga ci larabci ni ga hakan iga ba bormate a sai no ne ba hari wal ba harai to wane yan irbisi ga bore mu kokari di ginga kyote imana ngai wani kida wana a mafatta tira gwanda me wai kindi a hakku mewo a sai no larabci ni ga ne babun ngidin tira koyo bun bo manne kala ganda me wai kindi a hakku kanga salan alsilamu tarai goyebon mana me wakin da aka ko kudu alsilamu tarai goyebon na salan tira gwanda sanni zayan kan hima borai se itagiyan sanda gonai aran ko gina aran gadi gane gonai wal gonayan dai so zaburai kakan da gonai sadin isa fassara kala garhari nga da ni alwujudu kake gonai ma'ana yi ko gono to kulu sadin wo garhari no ga fassara kan zarmci na mandu sokonaya ya dinno koi ne tilas harai ngai mo farille ne gini bai dondon yan harai ngai mo gini bai da sunnai ba harai ngai mo gini bai da mustahabbai wani yan kulu gonai tilas harai tilas hari dondon yan hari ba hari wani yan kulu igi hima borai sai itagiyan ya dinno koi ne bondumiyan nga mo gin borai sai itagi zama ibada no igane sadin wala hari kanga hima yadin cine bidi zin zawo kai don kumbu hangara wawun da ka da ca nga no kaci wala hari kanga hima yadin cine to iye ka koyi ne aran gidi kan mimi ne ya hane ya gane ya to iri zin zadin sanni zu kukuno kan igurum kasambu ira biri zihinza ifo no sanni zo biri zayo hangan gama aran gadi kan fassara manti fala mana tira fassara tauhido kan ga kiya fotarai irko fotaran diyan a wani fassara manti fala no zama akidai da fotara manai ga sandi kala lasabu kuku tira ga hima ikaina amma iberi no ana bondumiyan da fotarai akidai kulmargu mana bondumiyan irkoi se bondumiyan da irkoi fotaren da yankan sai gane tauhidi tira ni kulmargun gara tira fassara da a sokoni yano te handu taki
handu takido irwaga ne irma di amana hayo irma hanse ne irma hatta irma hanse ne o irma di amana hayo irma hanse musu gano kala handu takin da kyar gamara ngano yurdu tira goyo kaban wadin sai irgi kyalo maga bason imammo dake kidi hali gidi hanse yando irmu duka hanse tira gwanda fita waidu ifo seno gane fita zarmcin ga a seno hausance gane shafi larabai gane safha to fita waidu no kawaido kai bar zarmcina ga a ganda tira hantumo sabilo gati alsilamatarai mazada wana dandi songai zarma aine ha zama kinano kan gwanda al'umma bobo amma kina ra alsilamatarai tirai siba kan iga alsilamatarai dondon da wadin kici tira hantumo sibilo to irge ka ko ne insha Allah salu da ka ko ne wodin gakande satakan gati dandi songai zarma de soza mana sato asene ne de soza ananga de sizo sambu ga sintin ga safufutara jahiltare noa zarmai su ne kala jahiltare sai safufutare wala jank famai safufutare ka shi barkan goga tenga ba foda da dinga misa san ka mutum kai ka kyau jahiltara zoruka ga habu ga kwalambe ga yulubadan ga ton iri al'umma bongaira sata ganjai Husaini Adamu kan igabai da Alhaji Pasto Belgium Alfa Salihu Musa Nigeria da Musa Saidu Niger Alfa Salihu na fassara Musa Saidu na Ahantum Husaini Adamu ki gabai da Alhaji Pasto na iga kasinai ana hanse ana sokon ana talam to irko in kunne meno irka kai insha Allah wanda kuke fita kan irga tebore sai alkawari kan lokaci kule daga cewa fita fufu ala irin kwanda tira ka gaire insha Allah to borai ga in kamo da naga nan kai din hayando imaha nan ki ba fahaman diyan irgini fahaman da insha Allah ir kokaro dedan di irga hamo al'umma ga nan kulkan irko se borai di hatta yando walidi mo hayandi yando imsu duk da kabon o wani irga bara bo kulmu kan dinga diyango irki nano daran nan hatta yango koi ku furo yi al'umma bongera gin ko yammante amma daran ni fahamandi iri hanse to kulu ne di alfa murado teno ayi zurikar bande iri yan charbande kadai kan fahamandi yan fogono songa iri milikino man ko to do almaro to di jingar kula gi hen kaka kari kayan tiyabo insha Allah ifo no kaci farilla ifo no kaci sunna ifo kaci mustahabba mangano aya kan go alqur'ano ra kan ga salan farilla bon mangano aya kan go alqur'ano ra kan ga salan mustahabba bon mangano aya go alqur'ano ra kan nan alfagai na hayo kulfefe kan sai gane sunna wani yayi kada yaran sai ar mu doka jiye zan fa mai tontona yan sai insha Allah to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh